ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وديا تتبتك الله مدوككين سركي da ya sake kawo mu wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci na Lamido Akko a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka ta 21 ga watan Ramadan shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da ina jin 6 ne ga watan 5 ko 7 ga watan 6 shekara ta 2010 6 ga watan 6 shekara ta 2018 a lissafin turawa. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata ƙazanta da take yaduwa a cikin al'umma. Wannan ƙazanta ita ce ƙazantar zina da luwaɗi. Zina da luwaɗi, illolin zina da luwaɗi, wanda ya zama ruwan dare ga wasu daga cikin wannan al'umma. Allah ka kiyaye mu. Allah ya yi hani akan wannan ƙazanta a cikin alƙur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. واليوم الآخر عفوا وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. waɗannan ayoyi ne gaba ɗaya suke magana akan khubthuz zina, muni na zina, ƙazantar zina. Allah baya son zina. Zina shine mutum ya kusanci mace ba ta hanya ta shari'a ba. Allah ya ce kada kusanci zina, kusantatta ma an hana, don kusantatta alfasha ne, kuma muni, wato munin hanyar ya isa. Hanyar zina muninta ya isa, kamar wanda yake bin hanya ta zina yana kan mummuna hanya. Allah ya ce dukkan mazinaci namiji ko mace idan aka kama su ba su yi aure ba a yi musu bulala 100. duk zina ɗaya bulala 100. a zane mutum da tsumagu ko mun kukan da zai sai an kare su a kansa. kuma Allah ya ce kada ku tausayin su a yi, kada a yadda a tausaya musu, a ba su kashi da gaske. Allah ya yabi mutanen kirki na kwarai, su ne wanda ba sa shirka da Allah, ba sa kisan kai, sannan ba sa yin zina. Zina ba aikinsu ba ne. Zina tana lalata rayuwar ɗan adam. Zina tana lalata rayuwar ɗan adam. Mazinaci baya albarka. Mazinaci daidai yake da wanda ya je ya yanki tikitin halaka a kansa da kansa. Allah ya yi magana akan kiyaye farji a cikin alkur'ani, ayoyi da yawa, su ma masu zaman kansu ne. qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. a gaya wa mu'mine su kiyaye ganinsu, su kiyaye farjojinsu. haka mu'minai mata ma a gaya musu yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. irin umarnin da aka ba wa mata, aka ba wa maza, shi aka ba wa mata. a suturtu, a kiyaye, kada a fada cikin fushin Allah.
hadisi ya zo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, mutumin Madina ne, yana ba da labari cewa wata yarinya ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai na duniya, sunanta Masika ko Musaika. Akwai wata yarinyar kuma tasa sunanta Umayma. Wannan munafiki Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya rinka tilasta wa waɗannan yara 'yan mata da zina. Tilas sai ya rinka zina da su. Kaga sharrin munafiki kenan, ba tsafta. Amma fa za ka gan shi a sahun gaba a masallacin Annabi, a sahun gaba. To shine yaran matan guda biyu, da ita Musaika ko Masika ko Umayma, da Umayma suka kai ƙara gurin Annabi, saboda yana da awashi musulmi ne amma munafiki ne. Kawai shine Allah ya saukar da wannan aya cikin suratul Nur, wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna litabtagu arada alhayati ad-dunya wa man yukrihinna fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Hadisin Imam Muslim. Allah ya ce ku daina tilasta wa 'yan matanku kuna yin barna, kuna zina da su, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Wannan mummuna abu ne. Idan ka zo maganar luwaɗi, shi ma wata ƙazanta ce da yau wani al'umma ta sifanta da shi, namiji ya kusanci namiji. Ya zo a hadisi Annabi yana cewa faktulu alfa'ila wal maf'ula bihi, hukuncin masu luwaɗi a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi ɗin, an same su a kashe su. Luwaɗi ko dabba ce aka yi luwaɗi da ita, kashe ta ake. Yanzu a samu wani ya kusanci wata tinkiya ko akuya, kashe ta ake, saboda mugun zunubi ne luwaɗi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace walam yakhtalifi as-sahabatu fi qatlihi, sahabbai ba su yi sabani akan kashe dan luwadi ba, walakin ikhtalafu kaifa yuqtal, sai dai kawai sun yi sabani yaya za a kashe shi din. Yanka shi za a yi, rataye shi za a yi, kibiya za a harba masa, jefe shi za a yi. Da yawa daga cikin magabata sun tafi akan in an samu ɗan luwaɗi a gari, idan aka kama mai luwaɗi a gari, a kafe shi, a samu duwatsu, a yi ta jifansa sai ya mutu. Ka duba munin wannan zunubi. uqubatu hadhihi al-fahisha hiya al-qatl bi kulli halin. Kisa ɗan luwaɗi, mai luwaɗi, kashe shi ake. Yau ga sunan kuma 'yan gata ne ma. Yau 'yan luwaɗi har ƙungiya ce da su, ƙungiya, group na 'yan luwaɗi. Amma a shari'ar musulunci sunansu gawawwaki. A cikin luwaɗi akwai ifsadul mujtama, lalata al'umma, lalata jama'a. Kuma luwaɗi malamai suna faɗa mai yin da wahala ya bari, da wanda yake yi da wanda ake yi da shi. Wato wani shegen zunubi ne marar daɗi, ta yadda in ka shige shi da wahala ka rabu da shi. To kar ma a fara. Wannan zunubi wajibi ne mu yi wa kanmu hisabi, ya ku 'yan uwana. Mu riƙe hannun 'yan uwanmu da suke wannan ƙazanta. Yanzu yaro matashi yanzu in ya rasa aiki, ya rasa sana'a, kawai sai shiga harkar luwaɗin nan, a je ana yi da shi, ana biyansa kamar yadda ka san mace tana bayar da mutuncinta
a yi lalata da ita, kilaki karuwa a yi da ita a biya ta. Wai haka yau maza suke ba da mutuncinsu a je a yi da su a biya su, wal'iyadu billah. Dole ne a yi ƙoƙarin kawar da wannan muguwar barna, wannan datti, wannan ƙazanta, wanda ta dalilin wannan luwaɗi bala'i yake sauka akan al'umma. Imam at-Tabarani da Imam al-Hakim da Albani da ya inganta hadisin sun yi magana akan riwayar Abdullahi dan Abbas. Annabi yana cewa, Abdullahi dan Abbas yana cewa, idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Idan har zina da riba ta faru a cikin wannan al'umma, idan har zina da riba ta faru a cikin wannan al'umma, to waɗannan al'umma kamar sun halatta wa kansu azabar Allah ne. Masu luwaɗi masu gayyato azaba ne ta Ubangiji a cikin wannan al'umma. Wannan luwaɗi yau abin tausayi a ƙasar nan, manyan mutane suke yin sama. Ga mutum babban mutum ne amma ana zarginsa yana neman maza mai matsayi fa sosai. Yanda za a kawo 'yan mata ya zaɓa, haka za a kawo masa maza kala-kala. La ilaha illallah. Malamai suna cewa in mun dawo kan zina, daga cikin abubuwan da suke kawo sababin yaduwar zina a cikin al'umma shine akwai cakuduwa tsakanin maza da mata. Yayin da aka bar tsari na haduwa da namiji da mace a yi ta cakuduwa, ko a makaranta ko a kasuwa ko a wajen wani taro ko wani abu, inda na maza da mata suna yawan haduwa wuri guda, to wannan urda ne lil fitna wa urda li wuqu'i zina. Amma yanzu yau ko taro ake na gwamnati sai kaga kujerun ma an hada ma da nan namiji nan mace, nan namiji nan mace, kawai ba su damu ba. A saba wa Allah ana ganin ba komai bane. Wai wata mata ne a mota fa, motar haya, an tsaya za a ɗauki fasinja, namijin yana zuwa yana leƙawa ya ga wurin zaman mace ce, sai canja wuri ya koma wani wuri. Sai matan nan take cewa aikin banza, aikin wafi, wai mutane wai suna kyamar mutane, ana kyamar mutane, kowa ma ai uwarsa mace ce. Ka duba shirme fa. Shi yana gani ya kiyaye mutuncinsa da addininsa, ya tsare mata darajarta, amma abin da ta ɗauka wai kyamarta ake. Wannan shine aƙidar da turawa suka sa wa mutane, musamman mata da suke ganin su wayayyu ne, wai ana kyamarsu. So cakuduwa tsakanin maza da mata ba tare da bambancewa tsakaninsu ba da wuraren zamansu ba, dalili ne da zai sabbaba faruwar zina, kuma yuzhibu alhaya'a shay'an fa shay'a, yana tafiyar da jin kunya a hankali. Wallahi har a wayi gari namijin baya jin kunya, ko mata ma bata jin kunya, saboda an haɗu, jiki yana haɗuwa. Akwai wata mata da ake ce da ita Zainab, tana cikin manya-manyan mata a cikin Larabawa, sunanta Zainab. Sai gashi an kama ta yi zina da yaronta. Aka ce bawa fa, aka ce ke ko kina mace mai matsayi da daraja, me ya kai ki yi zina da bawanki? Ta ce magana ta gaskiya, bawana ne, amma tulul wisad wa kasratu sawad,
yawan zama da shi da kuma yawan zance da shi, cakuduwa da shi da zama da shi bawana, da kuma yawan hira da muke yi, shi yasa hannu yadda na haƙura ya sadu da ni, ya zina da ni. tulul wisad wa kasratu sawad. Kaga nan gurin hadari ne, ba karamin hadari ba a rinka barin mace ko matar aure ko ba matar aure ba tana keɓanta da wani namiji. Is very risk, hadari ne. Daidai yake da ka ɗauki nama ka ba wa kura ka ce wai kana gefe wai kar ta ci. Duk wanda ya yi aure ya daina barin matarsa tana keɓanta da wasu, ko ƙaninka ne wallahi, ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko yayanka ne wallahi, ko uwa ɗaya uba ɗaya ne. Babu wani maganar wasan ƙanin miji a musulunci. In dai za a ɗauki lokaci mai tsawo, namiji yana tare da mace, to in ba sa'a ba sai ɗaya ya nemi ɗaya. Yawan zance da mace, yawan hira da ita, ko a ofis ɗinsu ɗaya, su shiga su rufe ofis su kunna AC, wai suna ɗan duba 'yan takardu. Wurin aikinsu ɗaya, ta caɓa kwalliya ta yi ado za ta tafi ofis, adon da ba za ta yi wa mai gidanta ba. Wallahi da yawa mata ma'aikata, ina faɗa na maimaita, Allahu shahid, Allah shaida ne, da yawa mata ma'aikata da yawa irin kwalliya da adon da suke caɓawa idan za su tafi aiki, wallahi ba sa yi wa mazajensu da suke aurensu, ba sa yi. Kuma wata yadda take sakin jiki da oganta ko mai gidanta a wajen aiki, su yi hira su yi labari, ba ta yin wannan wa mijinta in ta dawo gida. Kullum faɗa take da mijinta, ta rena masa hankali. To wannan ta sa kake ganin wasu ba sa ma yadda su bar matar ta je ta yi aikin, saboda za ta je ta kwaso masa masifa. Bari in gaya muku labarin wata mata take faɗa, take cewa akar makallahu, ni da mai gidana wajen aikinmu ɗaya, wajen aikinmu ɗaya, kuma abokanansa sun san ni matarsa ce, amma wallahi malam sai ga wani abokinsa ya matsanta min, yana ta bi na, yana ba shi lambar waya, shi ma wajen aikinmu ɗaya. Ta ce sai na ce da shi, wai kai kan baka san ni ina da aure ba? Ya ce na sani. To me ke yana nuna miki ƙauna, kina yi wa mutane abubuwa. Ka duba mata da rauni, wai sai ta bugo min waya wata na cewa wai malam bashi, a lokacin fatawar jikin wai in bashi. Na yi mamakin matan nan malam. Ni ce me yasa haka? Ta ce wallahi ya matsanta min ne malam, ya takura mu. Na ce yanzu kina da mijin zaki dauki waya ki bashi? Wai ai ba wani abu, ai wajen aikin su daya, kuma mijinta a wajen aikin yake. Ka duba yanzu har ta kai ga tsaurin idan mutum yana ganin ka ga matar ka ya kewaya yana neman ta, ya san ka san shi. Abokanai nawa suka ha'inci maza abokanansu? Guda nawa? Barin yara 'yan mata suna keɓanta da juna shi ma haɗari ne. Akwai yarinyar da uwarta ta ɗauke ta suka tafi gidan biki wani gari, gidan 'yan uwansu dangi, irin auren nan. Ta je aka yi ta gidan akwai samari, tunda tana ganin 'yan uwa ne ba matsala, haka ta bar su. Dare yayi aka zo ana irin kallo din nan, ana kallo. Ashe shegun yara ne a gidan, samari ne, shegun yara. Ka san me suka yi? Sai suka je irin fura da nonon nan da ake sayarwa mai sanyi, tunda ba kuwa ne, suka je suka sayo, suka samu maganin bacci, suka nika, suka zuba a robar da za su bata, suka bata ta sha. Yarinya budurwa sosai, ta sha ta koshi. Daga nan falon in gaya maka bacci ya dauke ta. Ka san malam da bacci ya dauke ta, kawai dauke ta suka je suka mata layi, suka yi ta saduwa da ita. Bacci ya ci karfinta, ya sa ta yi maye, magana ma ba za ta iya yi ba.
suka gama yin barna da ita, da ikon Allah kuma a wannan daren ta ɗauki ciki. Bayan wata ɗaya wata biyu haka ɗan lokaci an dawo gida sai ciki ya bayyana, ta fara tsirce-tsircen yawo, bini-bini tana tare da wata tsit, bini-bini tsit. Wata ce ya aka yi ne haka ne, yana ta zubar da yawo kamar mai ciki. Ta ce ki gaya min gaskiya ba ɓoyewa. Ta ce gaskiya zan gaya miki ba zan ɓoye ba, lokacin da muka je gidan bikin na nasuwa ne kin ji ga abin da aka yi mu. Yanda na samu labarin ni da nake gaya mu, wani ɗalibi na ne likita, sai aka zo kemis ɗinsa za a zubar da cikin, aka ba shi wannan labarin, to shine ya bugo yake tambaya na ga abin da ya faru, a zubar da cikin ko kar a zubar. Kaga ba aminci. Wallahi mutum yana da kanwa budurwa ko wani abu makamancin, ya sa ido akan ta sosai wallahi. Ba wai magana ai dangi ne, yayan uwa ne, wane ne, wannan uwan sai maka illa, kuma mata rauni ne da su. Yau zina gashi ta zama ruwan dare, ruwan dare ba wani abu bane, cikin sauki ake yin ta. Ɗazun nan da safe, kai ba shaida bane kai, ɗazu da safen nan muke, abun mamaki wallahi, yara 'yan mata muke warware kes ɗinsu. Wata yarinya 'yar garin nan fa tana cewa wai ɗakinta, wai tana ɗaki a tashar Magarya, ɗakinta wai ta kama ɗaki, yarinya budurwa da uwarta da ubanta a gari ta kama ɗaki. Me ya faru? Faɗa take yi, wai ta zo ta tarar da wata mace daga ita sai tawul da wani tsohon saurayinta a ɗakinta, shine za a yi faɗa. Ga wanda ake tuhuman tana kallo tana zare ido, ga mai tuhuman. Na ce ke ya aka yi tsohon saurayin naki har ya zo ɗakin ke ki ɗauki makulli? Ta ce ai yana zuwa ne. Wai har saurayi ya tashi je ɗakin budurwa, wai har ashe 'yan matan naku har ɗakuna ne da su kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya za a yi ruwan sama ya sauka ya albarka? Shi yasa yana sauka da yawa, kwana ɗaya sai ga ƙasar ta bushe, shukan da aka yi ya wahala ya galabaita, ko kuma ruwan ya zo ba albarka, ya zo da ta'adi da barna, saboda laifin da ni da kai muke aikata. Allah ya ce a hadisi, inna Allah kataba ala bani adama hadhuhu min az-zina adraka dhalika la mahala, فزنا العين النظر وزنا اللسان النطق والنفس تتمنى وتشتهي والفرج يصدق ذلك أو يكذبه هو يكذبه. Allah ya rubuta wa bani Adam rabansa na zina, wannan ba makawa sai ya same shi. Ido yana yin zina, zinan idan nan kallo, duk mutumin da zai je ƙurawa mata ido kallo na sha'awa, mutum ya zauna a majalisa, ya zauna a FC, duk lokacin da 'yan mata suka zo wuce ya zuba musu ido, shi ma zina yake. Manzo Allah ya ce harshe ma yana zina, duk wanda zai je buga wata mace waya yana ta maganganun banza da ita, zina yake yi. Furuci, ran mutum yana yin buri, ya yi sha'awa, farjin mutum ya gaskata zalika ko ya karyata shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa yahrumu an-nadhru ila al-murdani wa ila an-nisa'i, haramun ne kallon mutumin da yake shagiri, shine murdan. Me shagiri? Irin mutumin da yake ba saurayi ne, bai da gemu, tas yake, ma'ana fuskarsa kamar ta mace, yana ɗaura ɗan kwali za a ɗauka mace ne. Ya ce to a zuba wa wannan mutumin, ka sa akwai mutane da za ga ba su da gemu, ko sun kai lokacin gemu ma babu, ko kuma tas suke, fuskarsa kamar ta mace. Haramun ne zuba masa ido a ta kallonsa, almurdan daidai yake da kallon mata, in ji Ibn Taymiyyah. Me ya ce? Saboda shaidan yana iya zuwa yanka fitina. Kai, lallai zina fahishatun nukra,
abin ƙi ne, alfasha mummuna. Zinan nan da zinan yarinya da zinan bazawara duk ɗaya ne, sunanta zina. Kar wani ya ce a ai zina da budurwa ne haramun, zina da bazawara a subhanallah. Zina saboda mugun sha'aninta, mai aure idan ya yi zina kashe shi ake. Mara aure in ya yi zina hadduhu mi'atu jalda, bulala 100, sannan sai an kore shi daga garinsa shekara guda bai sake dawowa garinsu ba, shekara guda bai sake dawowa garinsu ba, don ya nisanci wajen alfashan da wajen barnan. Idan ku ya taɓa yin aure to rajimu ake masa. Kun san ya ake rajimu? Kama a samu wani itace ko wata bishiya a ɗaure shi, ko a tona rami iya gwiwansa a bunne shi, iya gwiwan kan a waje ko iya ƙugunsa yadda ba zai iya guduwa ba, a ɗaure shi a yi ta jifansa da dutse sai ya mutu. Wannan fa shine hukuncin mai aure mazinaci. Amma yau masu aure masu zina guda nawa, matansu ma sun san zina suke, matansu suke aura sun san wallahi mazinata ne. Mutum matarsa ta halal ba zai wadatu da ita ba, sai ya je ya saba wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sake dawowa kan luwadi, shi ma al-musibatul uzma, wanda Allah ya halakar da al'umma guda saboda luwadi, kifar da ita yi mutane annabi Lut. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Kifar da alƙaryar aka yi, aka ɗaga ta sama, aka nutsar da ita, saboda Allah baya son luwaɗi. Annabi guda aka turo musu ya hana su wannan aiki, amma yau gashi al'umman nan ta ɗauka tana yi. A cikin unguwa sai ka ji ana cewa wane ku daina barin yaran ku maza suna zuwa wajen su, ɗan luwaɗi ne. A cikin unguwa ana kallonsa ba a ce mai komai ba. da Allah ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih. Shine wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi ta'aliki a kansa. Zina da luwadi min kaba'iriz dhunub. Sheikh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yace irga zina cikin manya-manyan zunubai, wannan ijma'i aka yi, amma an yi sabani shin da zina da luwadi wanne yafi? Ai shin da zina da kisan kai wanne yafi? Ka duba saboda hadarin zina fa, wai har kwatanta zina ake da hukuncin kisan kai, da wanda ya kashe mutane da wanda ya zina, wai wanne yafi zunubi? Wasu malamai suka ce kisan kai yafi saboda shi yake kusa da shirka, sannan zina. To mafi munin zina fa, Hafiz Ibn Hajar ya ce afhashu zina az-zina bi halilatil jar, mutum ya yi zina da matar makocinsa shine mummunan zina. Matar makoci, amanar Allah, saboda kuna makotaka ka lallaba ka je kai barna da matar makocinka, ya fi a cikin zinan ma ba wanda ya kai wannan muni. Kuma aka ce zina ta fi luwaɗi zunubi a wani ra'ayin, su Imamu Shafi'i a wani ra'ayin suka ce luwaɗi ya fi. Zinan nan kala-kala ce. Akwai zina da mutum yake yi da matan makocinsa, wannan shine babban zina mummuna. Akwai zina da mutum zai yi da mace muharrama, kamar mutum ya zina da ƙanwarsa, zina da yarsa, zina da uwarsa, malam har uwa fa.
wallahi muni ya isa malam. Uwa wani aka kama shi ya je ya nemi uwarsa, kuma ta gan shi ta yi masa magana, ta ce yanzu ni za ka zo kaina wani? ina jin ya kamata a ce wannan mahaukaci ne, wannan bai da hankali. Zina ta uku mai muni shine zinan da ake yi da mata a watan Ramadan. Malam ka san har a cikin watan Ramadan ana yi? A nan garin wani yaro matashi ya kira ni ya ce wallahi malam, wallahi baka bi na bashi rantsuwa, na sani a garin na akwai abokananmu da Ramadan din nan da 'yan mata suke kwana, su tashi su sayo musu abincin sahur, su yi sahur gobe su dau azumi da Ramadan. Ya rantse min iya rantsuwa bara. Wannan magana ta gigita ni matuƙa. Yace wallahi ana yi. Yace a ci gaba da wa'azi. Zina ta hudu mai muni shine zina da za a yi a haramin a baladul haram, a Makka ko Madina. Wannan fahisha mashina. Mutum ya tsallaka ya je har Makka yi zina, ko ya je har Madina ya yi zina, ko kuma mutane su yanki tikiti su je su zauna a ƙasar kawai su rinka sana'ar zina. Mata, wata mai aure ce ta kashe aurenta ta je ta rinka zina a can. Ko kuma yarinya ce budurwa ta mai da kanta kasuwa a Makka, akaram kallah, a Makka. Wallahi wani malami yake ce mu, yace a Makka akwai yarinya da ta neme shi, ba wai fa ne, ita ta neme shi a gindin harami fa. Yace tana masa maganganu na banza na batsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka haɗa zina da mai aure da mara aure, zinan da mutum ya je ya yi da matar aure muninsa ya fi zinan da mutum ya yi da matar da bata da aure, amma duk zina ne. Zina da bazawara shi ya fi muni, wa zina sayyibi aqbahu min al-bikr, saboda haddinsu ya fi haddinsu da bambanci. Yanzu in budurwa ce bulala 100 ake mata, amma in bazawara ne me za mata? Kashe ta za a yi. Haka kuma zinan tsoho ya fi muni akan zinan yaro. Tsoho da ya tsufa. Haka zinan ɗa ya fi muni da zinar malami wanda ya san nassoshi da suka yi haramci akan zina. Ya fi zinar jahili. Haka zinar ɗa ya fi zinar waye? Zinar bawa. Jama'a yau Allah ya kawo mu lokacin da saboda munin wannan zunubi, hatta kai ga yanzu idan mutum zai yi aure, wallahi malam yana cikin tashin hankali ta yadda bai san wa zai aura ba. Shi yasa yanzu a wasu wuraren ba a ma ɗaura aure sai an zo da takarda ta shaidar cewa wance fa lafiyar ta kalau, wane ma lafiyarsa kalau, saboda ba garanti. Dan mutum zai je ya je ɗebo wa kansa masifa ko bala'i. Kuma duk wanda ya yi zina da wata ko wacce ta yi zina da wani, to in Allah ya so ya yadda sai an yi da ɗansa ko ɗanta, ko da ku a gindin katangarka ne. Wato zina bashi ne da dole sai an biya shi. Ka je ka yi ɓarna kana ga ka tuba, kana nan za ka zo, ko kana kabari ko kana raye, sai an yi da 'ya'yanka.
kana ta tsare yarka, kana sa mata hijabi, kana ta lullube ta, wani zai zo ya keta hijabin nata, ya keta alfarmarka, ya ci mutuncinta. A yanzu bincike ya tabbatar da akwai waɗanda suna da ofa na aiki na gwamnati, ba ana wahala aiki ba, to akwai wanda suna da ofa na gwamnati, amma da sharaɗin ba za a baka ofan nan ba sai ka yadda an yi luwaɗi da kai. Wani ya kira ni a waya yake cewa ga ofa nan an ce za a bashi, amma ga sharaɗin da aka yi masa, to kuma shi yana cikin wani hali na rashin aiki. Ka duba fa, yanzu mutum namiji zai iya haƙura namiji ya kusance shi in ban da dabbanci ba da aladanci? So jama'a, wannan al'umma da kuke gani, barna da ta'adi da zunubi da laifuffuka da ake aikatawa ya wuce duk abin da kuke tsammani. Shi yasa muka fada cikin halin da muke ciki na damuwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu iyalai su tsare iyalansu, masu 'ya'ya su tsare 'ya'yansu, kowa ya sa ido akan nasa. In ba haka ba za ka zo ka gama tarbiyyar ka wani ya lalata maka. Ɗanka yana da kamala, yana tarayya da abokanai masu wannan, sai a lalata shi. Kuma na gaya muku, idan mutum ya fara yin zina to da wahala yake dainawa. Ko mutum ya tuban ɗan muzuru yake, sai tuba sai ya daɗa mimita. Yanzu yarinya mace da ta saba yin zina ko ta tuba ta yi aure, to tana gidan mijinta, shedan sai ya sa mata sha'awar na wajen ba namijin nata ba. To shine bala'in da ke tattare da mutum ya zo ya aure bai yi bincike ba, ka je ka auro yarinyar da take wato ta saba da maza, ta zo ba kai kaɗai ba ne mijinta. Wata rana ina yin program a wani gidan rediyo irin live ɗin nan, sai wata yarinya ta kira a waya, ta ce malam, ni ta kira, ta ce malam mai hukuncin matar da mijinta biyu ne? Na ce kamar ya mijinta biyu? Ta ce gaskiya ita mijinta da take zaune da shi tsoho ne, ya girme ta, ba ta son sa, kuma dai iyayenta sun ce sai ta aure shi, amma gaskiya tana da wani daban. Akwai tsohon saurayinta da shi ma mijinta ne, mazanta biyu. Gogan naka shi tsohon yana can yana shirme, yana ta kashe kuɗi, yana ga an aura masa yarinya karama, ashe ba da shi take harka ba. La ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah. Babu yaudara da rashin mutunci irin mace tana zaman aure ta kewaya ta je tana yin zina mai gidanta bai sani ba. Babu cin mutunci da cin fuska irin mutum ya keɓance da matar wani yana lalata da ita, wani bai sani ba, kawai ana ganin ka tsirara ne malam. Ba rashin mutunci irin a keɓance da yarka ana lalata da ita baka sani ba, kai kana nan kana ta wahalar tarbiyya, ashe ga wani can shi kuma yana barna da yarka. Allah ya sauke. Me za ka ce malam? Na'am? Me? Wanda yake zina a watan Ramadan mai hukuncin azuminsa? Ya aikata haram, sai dai inda da wani ya yi kuma bai da azumi, azuminsa ya karye. Haramun ya aikata, babban haramun. Aisha sa na kawo maka shi cewa yana daga cikin zunubi mai girma, kuma zinan ta fi girma muninta. Na malam. Wannan ya ce shi sana'arsa wanki da guga yake. Idan mutum ya kawo kayan shi, ya ce wasu sukan kawo kaya sai ya tarar da mani a cikin kayan. To
wallahu alam. Ma'ana sai ya ki fita. To wannan dai bai shafi sana'ar ka ba, ka je kai ta wankin ka, Allah zai baka lada. Wannan kuma mani baka san ta ina aka same shi ba. Kada ka ce duk wanda ka gani a jikinsa ka ce kaza ne, ba ruwanka. Yanda ka gan shi nan ka rabu da shi haka, Allah shiryar da su. Idan kuma ka ga mutum abin ya yawaita a cikin kayansa, ka daina karɓan wankinsa, sai ka je ka karɓi na mutane masu tsafta. Ko dai mutum kammalallen mutum ne, duk wanda yake da kamala bai kamata ya bar kayansa a haka ba. Akwai alamar tambaya ga wanda zai kawo ma kayansa akai akai haka. Sau ɗaya sau biyu wannan za ka iya cewa yanayi ne watakila, amma wanda ya zama da'iman, a'a, akwai haɗari. Amma dai bai taɓa sana'ar ka ba, ba wai haramun kai ba. Na'am. Allah, na'am. Dan uwa yana tambaya ya maganan maza da mata a makaranti. Shine kullum abin da muke ta faɗa. Wala abin da ya kamata a gyara, gwamnati ta gyara, a raba makarantar mata daban na maza daban. Ko mata su zo da safe, maza su zo da yamma. Ko kuma in sun zo da safe gaba ɗaya, ajin mata daban, ajin maza daban in zai yi. Dan gaskiya haɗuwarsu urda ne, in dai za a haɗa mata manya da maza manya, gwanda ma yara ne ƙanana 'yan firamare haka 'yan nazari. Amma su ma a raba su shi yafi gaskiya, kar a haɗa su shi yafi in dai da yadda za a yi. To wannan shi ma kaga dalili ne na me ya sa a cire kunya a tsakaninsu. Tunda ana jin nauyi sai ga yanzu an dawo ba a jin kunya, ba a jin nauyi. Na'am. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.